Assalamu alaikum. Aminu alaikum Allah. Barkan mu ne. Yawa barka ne. Lafiya kana wallahi. Masha Allah. Na zo ne daga Kuwa TV. Oke amsa Kuwa TV malam. Na zo ku da karamar tambaya. Ina fata nan ta Hausa ne ku. Da kuma ko daga Kano. Ba ta kan wannan malamin. To Assalamu alaikum. Wala. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Dan Allah, ko da kai biya mu sunan kana da Hausa. Round. Round ai turanci ne. Kwana. Kwana ita ce ya sunanta da Hausa. Da karkace. Kaga a bar ni in faɗa an ba zai iya ba. To ba. Assalamu alaikum. Mala ya sunan kana da Hausa. Kwana da Hausa? Kwanare. Kwanare. Na'am. Dan Allah za Ai, kana jiki. sunan kwana da Hausa. Yanzu ma kon gama. Wato ita kwana da kake ji ko? Ka san kwana da kalmar turanci ce. Kwarai kuwa shi sa muka tabe ka mere da fasara ta Hausa. Yawwa a Hausance ana kiranta makaryaka. To jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu tabbas daga yau Hausa na Kano. Dan Kano shine wannan. Yan uwa ku nemi Amsa Kowa TV a YouTube, Instagram, Facebook, ku danna alamar subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu. Mun gode.